Yawwa! Kaga gidan nan ya kai shekara 40 a kulle. Baba za mu iya tsayawa a gidan nan kuwa? Ni ma gidan tsore-tsore yake ba, amma waya na mota fa. Wayanka na mota? Mana. Dan Allah. Ina fin motar ne? Mo! Wai mo na ina ne? Kawai ka shiga cikin gida mo! Mo phony! Mo! Phony! Mo! Na mo ya shiga ne, ka fito mana. Mo phony! Mo kana ina ne? Mo! Phony! Me haka da Allah. Ka zo. Ka tsore teburi ne wallahi. Wani kin dazin ka je ka ban na a kasa. Na shigo nan kuma na rasa ina kai. Oh, na nime ka na rasa. Ka ce zaka je ka dauko ki kuma na nime ka na rasa. Ya kake so yi? Awa dan baka tsoro kuma. Ka zo mu bar gurin nan, ban yadda da gurin ba kwata. Baba na biya ma ka san me ba nan gurin akwai wani dala da aka boye. Shi ne na kawo ka mu zo mu dauke su mu wuce hankali kwanci ba sai ko baya sani ba. To yanzu suna ina. Yanzu mu kare. Ka tsaya. Hankali kwanci. A nan ne hankali kwanci za mu yi wannan abin. A nan ɗakin kuɗin nan suke. Ka kwantar. Na wajen ji. Ba ka jin tsoro? To ai ka san nan na san inda aka aje kuɗin. Ka ji. Wani abu ya kinta ba? Kaga kuma wani abu ya yi.